أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘Yan uwa masu albarka ina muku fatan alkhairi cikin wannan lokaci ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ku da ni duka zuwa ga abin da yake so ya kuma yarda da shi kamar yadda sanarwa ya gabata cewa daidai wannan misalin wannan lokaci zan gabatar muku da wani karatu ga topic nan dalilin da yasa mabiya ɗariƙu na sufaye suka yi wa Malam Lawan sharri ya bayyana a zaman tattaunawa na shura wannan shine topic din dalilin da yasa ƴan ɗariƙu mabiya sufanci suka yi wa Malam Lawan sharri ya bayyana cikin tattaunawa na shura wanda kai tsaye zamu tafi zuwa ga topic sa'annan kuma mu duba abin da yake cikin wa'annan littattafai nasu insha Allah dalilin kai tsaye zan kawo muku ya bayyana zan kawo muku shi a aikace ba tare da na gaya muku ba kaɗai ko na haɗa muku guda biyu an gane ko na kawo muku shi a aikace amma da an kawo muku ku haɗa biyun saboda aljam'u aula min at-tarjih duk da yake albayan bil fi'l aqwa min al-qawl in aka samu fi'il da qawl to ya ƙara ƙarfi kenan wato dalilin shine karanta wannan littafi na Jawahirul Ma'ani da yake yi yana kuma magana akan bid'arsu wallahi wannan shine dalili kakka ƙara kakka rage dalilin da yasa suka yi masa sharri suka yi masa ƙage ya bayyana a zaman tattaunawan nan kila ka ganshi kafin na ganshi kila kuma baka ganshi ba sai na haska ma yanzu ka gani dalilin shine karanta Jawahirul Ma'ani da yake yi daman tuntuni mun yi wannan tsammani tuntuni kuma ɗaya daga cikin su yayi kiran dan uwa da muke tare da shi yace fa duk wannan abin da muke wa Malam Lawan yace ba komai bane ba fa littafin nan da ya dauko nami yana karantawa ku bashi shawara wallahi da zai dena karanta wannan littafin na Jawahirul Ma'ani da babu ruwanmu da shi wallahi haka ɗaya ya faɗi daga cikin su wato dalilin shine tona asirin shehunan su da suke kuma haka halayya ne na ƴan dariƙa duk mun sani yanzu in ka ɗauka masu suka ai ƙaryata Annabi Muhammad yake yi dan hadisai ne na Annabi Muhammad yake ƙaryatawa amma kaga tunda baya taba shehunansu to ƴan dariƙa duk barnar da zai yi duk yakan musuluncin da zai yi babu ruwansu tunda dai baya taba shehunan wannan shine halayyar su in kana da hankali ka gane tuntun mu muka jima da gano su masussuka yanzu duk yanda zai ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu duk yanda zai faɗi miyagun kalamai ya jingina wa Annabi Muhammadu wallahi babu ruwansu da shi ba ruwansu da shi amma wallahi da yau masussuka zai ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ce dazzantukan nan ƙarya ne wallahi sai sun yaƙe shi wallahi sai sun yaƙe shi wallahi sai sun zage shi wallahi sai sun masa sharri amma tunda hadisan Annabi Muhammad yake to ba ruwansu yasa haka ƴan ɗariƙu suke mun zauna da su mun mu'amalance su mun gane kuma cewa wa'annan shehunan sun fi addinin musulunci wallahi a wajensu wa'annan shehunan wallahi sun fi darajar Annabi Muhammad a wajensu duk ƙarya suke yi kai ne in baka gane su ba yawa sai su raina ma hankali amma duk ƙarya suke yi to ga dalilin ya bayyana a zaman muƙabala dalilin da yasa suka yi wa Malam Lawan sharri ga dalilin a wajen muƙabala ya bayyana amma mai hankali ne yake ganewa zan sa kuma in yi sharhi akai zaka tabbatar abin da na faɗi gaskiya ne ga dalilin jama'a ya bayyana a zaman muqabala ko zaman tattaunawa da shura
ya bayyana gashi karara zaka ga dalilin daga kuma dattijo daga malami cikin manya-manyan malaman ɗariƙa ga dalilin malam Uwaisu yayi bayani ga dalilin ku ba laifi ba amma irin waɗannan tsokanan da Allah da siha a yi kokari a ga an kauce musu yi sabili da ake wanda suke fara Allah ya kamar an kana ka da'awa ne wallahi ba ana ka da'awa ake so a yi ba na faɗa in za ka ɗauko shi kawai da zai yi ta karanta mutane su gane ba laifi ba amma irin waɗannan tsokanan da Allah da siha a yi kokari a ga an kauce musu yi sabili da ake wanda suke fara Allah ya za mu sa so uku za mu sa kamar an kana ka da'awa ne wallahi ba ana ka da'awa ake so a yi ba na faɗa in za ka ɗauko shi kawai da zai yi ta karanta mutane su gane ba laifi ba amma irin waɗannan tsokanan da Allah da siha a yi kokari a ga an kauce musu yi sabili da ake wanda suke fara Allah ya kamar an kana ka da'awa ne wallahi ba ana ka da'awa ake so a yi ba na faɗa in za ka ɗauko shi kawai da zai yi ta karanta mutane su gane ba laifi ba amma irin waɗannan tsokanan da Allah da siha a yi kokari a ga an kauce wato ka san illar shine in dai za ka yi magana da mu ɗaliban usulul fiqh za mu yi ma istinbati za mu sa kalmomin da kai amfani da su ne za mu yi ma alƙalanci mu tabbatar da manufarka gaba ta farko da malam Uwaisu ya fara magana sai ce in za ka sa dukkanin littattafan Ibn Taymiyyah kai ta karantarwa ai yace tsaya dai mu sa saboda mu faɗi yanda ya faɗi gaba ku bari ya faɗi kamar an hana ka da'awa ne wallahi ba hana ka da'awa ake so a yi ba na faɗa in za ka ɗauko duk da kawai da zai yi ta karanta mutane su gane ba laifi ba kun ji ko in za ka ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah kai ta karantawa ba laifi ba ne in za ka ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah kai ta karantawa malam Uwaisu yace ba laifi ba ne kaga karatun littafi ko to kuma tsaya mu je me a gaba kaji ko amma irin wannan tsokanan kenan na karanta littafi ba littafin Ibn Taymiyyah ba kai in fito ma kaji a zahiri shi bai faɗi bane amma na karanta littafin Jawahirul Ma'ani ko littattafan ƴan ɗariƙa wanda ba na Ibn Taymiyyah ba su ne laifi amma malam Uwaisu yace in za ka yi ta karanta littattafan Ibn Taymiyyah yace wannan yana da kyau yace amma kaga wannan yana da kyau abinda ba shi da kyau kenan shine karanta littattafan da ba na Ibn Taymiyyah bane nasu na sufaye wannan in kana da hankali ka san sakon kuma abin da zai ƙara bayyana ko ya ƙarfafa wannan magana tawa bayan ga siyakin maganarsa wanda in ka ɗora in dai ka iya sa zance a sikeli ka iya sa shi a fefe ka auna dole ne ka fito da wannan natijar na cewa karanta littattafan shehunai da yake shine tsokane saboda an ce in zai ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah ya ta karantawa wannan ba laifi bane to wanne ne laifi sai bai ambaci laifin ba kai tsaye sai ya ambace shi da tsokane to sai ka ɗau karanta littattafai na farko na Ibn Taymiyyah wanda yace ba laifi bane to tsokanen shi kuma duk da bai sarraha ba saboda malami ne yana da wayo amma dai shine karanta littattafan da ba na Ibn Taymiyyah ba to in muka duba kuma wana littattafai ne malam Lawan yake karantawa Jawahirul Ma'ani ne shine ai tsokanan to shi yasa nace wato munfar
da ta sa suka yi masa sharri ta bayyana a zaman muqabala, dalilin da yasa suka yi masa sharri ya bayyana a zaman muqabala. Duk yanda ka kai wa ɓoye abu, duk yanda ka kai wa ɓoye abu, in dai yana zuciyarka to sai ka yi amfani da wata ibara wanda duk mai hankali, duk mai fahimtar magana ya san inda ka dosa. Kaga yanzu mun fakko to abin kuma da zai ƙara baka sha'awa gurin ka fahimci wannan abin da na faɗi shine, duk da na kawo hujja za in ƙara ma kuma saboda hujjar ta ƙara ƙarfi, saboda hujjar ta ƙara ƙarfi. A daidai wannan lokacin da ake yin magana akan Malam Lawal, kawai sai gashi ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi ya zo yanayi wa shugaban Izala raddi, yanayi wa Malam Lawal raddi, sai bakinsa ya karkace yake ambatan karanta littattafan ɗariƙar na sufaye. Gashi kuma wajen ga wajen shi ma jama'a, ba ma ƙwanmu sai da zakara. Ga wajen shi ma za ku gani. Wai ma mai hausa misali mu da tsarikan tijjaniya, littattafan mu na tijjaniya mai haɗa ka da su, kai abu tijjani ba ne, ko mana littafin mu, ko mana kayan mu, ko mu ce maka dole ka zo ka ba mu ka da abin da muke karantawa. Akwai wanda ba sai da Allah ba ko? To in kai musulmi mai aikin kai jama'a da Allah zai adalci, in kai malamin addini ya maka fara yi ka zo ka yi kira irin na manzon Allah. Annabi mushrike ya kira da kafirai zo shiga addini ko? Shi ne aikin annabi ko? Allah babu sauran mushrikai da duniya, babu sauran kafirai da duniya. Kan wani nuna hannun sun yi wa yanzu da zina ba kyau, hannun sun yi wa sun ce shekiya ba kyau. Ku bari mu ƙara sa shi. Don abin ya wuce yadda ake ne. Mai ruwanka, wai ma mai hausa misali mu da tsarikan tijjaniya. Littattafan mu na tijjaniya mai haɗa ka da su, kai abu tijjani ba ne, ko mana littafin mu, ko mana kayan mu, ko mu ce maka dole ka zo ka ba mu ka da abin da muke karantawa. Akwai wanda ba sai da Allah ba ko? To in kai musulmi mai aikin kai jama'a da Allah zai adalci, in kai malamin addini ya maka fara yi ka zo ka yi kira irin na manzon Allah. Annabi mushrike ya kira da kafirai zo shiga addini ko? Shi ne aikin annabi ko? Da Allah babu sauran mushrikai da duniya, babu sauran kafirai da duniya. Kan wani nuna hannun sun yi wa yanzu da zina ba kyau, hannun sun yi wa yanzu sun ce shekiya ba kyau, sai da da ruwa ce wai la ilaha illallah ne ba da kyau, kai ka san bijira ne. Duk muna shiru har wannan bala'in ya same mu yanzu aka kai ba wani zai iya fito, wallahi in za zamanin da da imani ka ma isa ka fara maganar annabi. Kun ji ko? Wato sai ya zo lokacin da yake yi wa Malam Lawal raddi, sai kuma gashi ya tsokano maganar na cewa a daina karanta littattafansu. To dan yana karanta littattafanku sai ku yi masa sharri? Alhaji Ibrahim dan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi, dan yana karanta littattafanku sai ku yi masa sharri? Dan yana karanta littattafanku sai ku yi masa sharri? Ku tsaya iyaka littattafan naku mana, sai ku yi magana, ko dai ku ce ya daina karantawa, ku kawo dalili kuma wanda musulunci ya karɓa, dalili wanda constitution ya yadda da shi, saboda an shigo mana da shi ƙasa, an siyan mana a kasuwa da kuɗinmu muka sa muka siya, sannan kai ba kai ka sai mana ba wai ka ce wai mu daina karantawa. Ai sai kun faro dokar ta sama shine a hana shigo mana da waɗannan littattafan na kafirci cikin ƙasa. Ku fara hanawa. Ku da kuka ce ma abu zauki ne, ba wai a'a wai karantawa ake a fahimta ba, zauki ne. To me za ku shigo mana da littattafan kafirci kuma cikin ƙasa? Tunda kun ce zauki ne, tunda kun ce in ba a ɗanɗana ba, in baka shiga ɗaki an baka abubuwa na zikirai da aka haɗa baki da aljanu su ɓatar da al'umma ka ja ba, kai ba za ka ji irin abin da suke ji ba. Kun ce zauki ne, to me ya kai a rubuta, me ya kai a shigo mana da shi cikin ƙasa? Wallahi
ana ci gaba da shigo da waɗannan littattafai na kafirci ƙasa, ana sai da su a kasuwa, wallahi sai mun karanta. Ba ɗin da ya sai hana mu karanta, wallahi, saboda tsarin constitution bai hana mu karantawa ba. Babu wani ɗa kuma da ya sai ya sa mana wannan dokar. Dan ma yana karanta littattafan ku kuma sai ku ce ya zagi annabi. Ku tsaya mana a karanta ai littattafan naku. Kaga yanzu Alhaji Ibrahim ne dan gidan Shehu Dayi Rubuci, Malam Lawan fa yake wa raddi. Dan Allah, idan ba wannan abin ne ke damun ku a cikin zuciya ba, dan Allah kai da kazo kake magana a kansa kana yayi wani mummunan abu wa janibin annabi, me ya kawo ka soko ana karanta littattafanku? Dan Allah, me ya kawo kai magana ana karanta littattafanku, kai da kake magana akan annabi Muhammadu? Ai kamata yi ka tsaya kan annabi kawai, amma fa kaji sai ya fara magana ana karanta littattafansu. Wannan ne ke nuna ma shine dalilin da yasa suka yi masa sharri. Kuma gashi a zaman muƙabala ko a zaman tattaunawa da shura. Yanzu dan Allah, shura da aka zo ana tattaunawa kan cewa waɗansu sun kawo suna zargin Malam Lawan da yayi kaza, to a tsaya akan wannan abun mana da aka zauna dan shi. Me ya kai a ce wai ya ringa karanta littattafan Ibn Taymiyyah ba laifi bane, wai amma ya daina tsokano? Me ya kawo wannan magana? Shi yasa nace to in kana da hankali kana bibiyar jama'an nan, wallahi zaka gane sun wa Malam Lawan sharri ne dan yana tona asirin shehunansu. Wannan kawai shine. In kuma kana so ka gane haka shine, duk wani wanda zai yi mummunan abu wa Annabi Muhammadu in dai baya taba shehune, wallahi babu ruwan yan dariƙa da shi. Ka sa masussuka a sikeli. Masussuka fa cewa yayi, masussuka cewa yayi har Annabi Muhammadu wa iyazi billahi, wallahi haka yace, ya mutu ana bin sa bashin tambayar da bai amsa ba, wallahi haka yace amma shi ba abin da aka tambaye shi bai amsa ba, wallahi haka yace. Kaga amma da yake baya taba shehunai, ai ba su ce ya zagi manzon Allah ba. Kaga nan ya nuna ya fi annabi, saboda shi duk wata tambaya da aka yi masa sai da ya bada amsa, amma yace har manzon Allah ya mutu akwai tambayar da bai amsa ba, amma shi ya amsa kowace. Amma ƴan ɗariƙun nan suka yi shiru saboda me? Masussuka baya zagin shehu, masussuka baya taɓa shehu, baya karanta littattafan shehu, da haka duk cin mutuncin da zai wa Allah ko annabi su babu ruwansu, bai dame su ba, ba su hango shi ba, ba su ma da alaƙa da wannan, saboda ba sa kishin annabin. Ba sa kishin annabin. Da haka in dai ba za ka taɓa shehu ba, to duk abin da za ka faɗi kan hadisan annabi Muhammadu ko kan annabi Muhammadu, wallahi ƴan ɗariƙun nan ba ruwansu da kai, in dai ba za ka taɓa shehu ba. Amma matuƙar za ka taɓa shehu, wallahi ko ba kai abu a janibin annabi ba sai sun ce kayi. Kaga dai yanzu abubuwa sun fito, ana zaman shura, a maimakon a tsaya akan abin da ya zaunar da shura, sai gashi ana cewa da Malam Lawan wai in zaka ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah ka ringa karanta, wannan ba laifi bane, wai amma tsokane. Kaga da kamata ya fito ƙarara yanda ya fara da littattafai ya ƙarasa da littattafai, amma da yake malami ne yana da wayo, a maimakon ya ce laifi shine ka ɗauko littattafan mu na ƴan ɗariƙa kana karantawa, to ya san masu hankali masu fahimta za su gano shi su ce, oh, daman karanta littattafan ku ne ke damun ku har kuka yi masa sharri kuka zo da shi kuka ce ya ci mutuncin annabi. To ya san za a gane wannan da yake malami ne. A maimakon da ya fara da littattafai na Ibn Taymiyyah yace ba laifi bane, to sai yayi kishiyanci maganarsa menene laifin, sai ya karasa da littattafai, sai ya dauke kalmar littattafai, sai ya sa kalmar tsokane. Wanda tsokane in baka gane ba, in baka da basira, to shine karanta littattafan da ba na Ibn Taymiyyah ba,
kuma ba nasu ba, shine tsokane-tsokanen. To ku fito mana ku gaya wa gwamnati ga abin da Malam Lawan yayi kai tsaye kawai yake damun ku, shine karanta Jawahirul Ma'ani. Gwamnati ta hana shi, ku yaka mana, har sai kun masa sharri, kun masa kage. Kuma sai gashi dan gidan Dahir Bauchi, Alhaji Ibrahim, kai da kazo kara Annabi Muhammadu, kai da kazo kana magana akan wanda kake cewa ya ci mutuncin Annabi, to kai meye har ma zaka waiwaya kana magana akan cewa a daina karanta wai littattafan ku? Kaga yanzu wato ka dau abubuwa biyu ne ke damun ka, wanda ɗayan ka dauke shi ne wasila dama, ka dauke shi ne wasila, amma gayar shine karanta wannan littattafan. In ba haka ba, kai da kazo kana magana akan wanda kake cewa ya ci mutuncin Annabi, to me ma har zaka waiwaya da karanta ma littattafan ku? Me zaka yi magana akan karanta littattafan ku? Me zaka waiwaya haka duba akwai wani abu ma wai na karanta littattafan ku? Ai kawai ka tsaya akan kare Annabi Muhammadu. To amma dan ku gane ƴan uwa, wannan sharri ne suka yi, wannan kage ne suka yi, ba shine laifin ba sa iya su je kan laifin ne direct, shine sai suka kama wani abu sai suka ɗauke shi, amma gayar gashi tana fitowa daga bakunansu. Gashi abin da ya ce bayan wannan magana da Alhaji Ibrahim ya yi wata wai ma me hosse misali mu da zariga tijaniya da mu da tijaniya me hada da su kai abu tijani bane ko kuma littafin mu ko kuma kayan ko mu ce maka dole ka zo ka ba mu kana abin da muke karantawa. Akwai wanda ba sai da Allah ba ko to yake musulmi me ake kai jama'a da Allah zai adalci kai malamin addini ka maka fare in ka zo kai kira irin na manzon Allah. Annabi mushrike ya kira da kafirai zo shiga addini ko shi ne yake annabi ko Allah babu sauran mushrike da duniya, babu sauran kafirai da duniya. Kan wani mun da Allah sun yi wahayi sun ce da ba kyau, kan wani sun yi wahayi sun ce shekiya ba kyau, sai da da ruwa ce wai la ilaha illallah ne ba da kyau, kai ka san kira ne. Duk muna shiru wai wannan bala'in ya same mu yanzu haka kai ma wani zai iya fito wallahi in za zamanin da da imani ka ma yi saka fara maganar Annabi. Kun ji ko? To tsaya kuma ka ji wani bayani da ya ƙara yi gashi. Kuma sai mai tasdiki ake karanta mu irin wannan. Ka rabu da littafin Tijaniya. Ka rabu da littafin Tijaniya. Ka karantar da littafin Musulunci. Ka karantar da littafin Musulunci. Tunda mu musulmi ne. Tunda mu musulmi ne. Tijaniya wani abu muka keɓe shi Tijani malamin mu. Tijaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijani malamin mu ne. Kamar kuma wannan bin shehunai a masallaci shehunai kamar bin sallah ne. Bin shehanai kamar bin sallah ne. Allah mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Idan mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. Sai wani ta ai liman ya yi wa sallah. Sai wani can gehe sai ya ce ai liman ya wa sallah. Malamin mu ne a gyaran zuciya. Yawwa shehu ya ce mu kuma shehu Tijjani malamin mu ne a gyaran zuciya. Kuma sai mai tasdiki ake karanta mu irin wannan. Ka rabu da littafin Tijaniya. Ka rabu da littafin Tijaniya. Ka karantar da littafin Musulunci. Ka karantar da littafin Musulunci. Tunda mu musulmi ne. Tunda mu musulmi ne. Tijaniya wani abu muka keɓe shi Tijani malamin mu. Tijaniya wani abu ne muka keɓe shi Tijani malamin mu ne. Kamar kuma wannan bin shehunai a masallaci shehunai kamar bin sallah ne. Bin shehanai kamar bin sallah ne. Allah mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Idan mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. Sai wani ta ai Allah. Liman ya bi ko Allah ya sallah ne. Allah mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Idan mutum ya zo ya ce na yi niyan bin liman sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. Liman ya bi ko Allah ya wa sallah. To waye ma ya sa shi ya ce ma yayi niyyar bin liman, waye sa shi cikin musulunci? Shin Annabi ne ya sa shi ya faɗi? Kaga wayannan mutanen fa ba su san fa addini ba, wai hujja nan yake kawowa, wai in mutum yazo yace nayi niyyar bin liman sallah, to waye ya sa shi? Manzon Allah ne yace in ka zo sallah ka ce kai niyyar bin liman? Ko Allah ne yace in za ka yi sallah ka ce kai niyyar bin liman? Akwai aya ko hadisi? Babu. Wai ka ji da shi da falsafa kuma za a ba mu amsa. To farko ma waye ce ma ka ce kai niyyar bin liman? Waye ya faɗi? Ku zo ku gaya mana. Da har za ka yi ƙiyasi a kansa, shi karan kansa wannan batili ne. Ma buniya alal batili fa huwa batilun, kuma batil ne shi wannan kayan niyyar bin liman sallah din ai. To ya za ka yi gini akan batil?
ga ka'ida ta malima ma buniya alal batili fa huwa batilun. Duk abin da aka gina shi akan bata ne, duk abin da aka gina shi akan ƙarya ne, kai niyyar bin liman sallah ƙarya ne, da haka duk wani abu da zaka gina akai shi ma ƙarya ne. Kaji fa, kuma anan ya nuna cewa littattafan su na ɗariƙa ba musulunci bane, wai kaji wai ka koyar da mu wai musulunci. To dan Allah kana da irin wannan kalmar, me yasa da kuka haɗu da masussuka baka ce babu ruwansa da Bukhari da Muslim ba ya koyar da Alƙur'ani? Kaji ko? In kana da hankali fa sai ka gane waɗannan faɓatattu ne fa, in dai kana da hankali. Me yasa baka gaya wa masussuka ba da kuka haɗu da shi cewa babu ruwansa da Bukhari da Muslim ya koyar da Alƙur'ani kaɗai? Amma kaga sai mu, saboda mu ɗin shehunan muke taɓawa, mu ɗin shehunan muke ƙaryatawa, amma shi masussuka Annabi Muhammad yake ƙaryata, da haka ƙaryata Annabi Muhammad bai dame ku ba. Abin da ya dame ku shine ƙaryata shehunai. Kaga anan kun fifita shehunanku akan Annabi Muhammad. Tun daga ka zaka iya haɗuwa da wanda yake ƙaryata Annabi Muhammad, har ku iya zama da shi, har ku haɗa baki da shi, amma baka ce ba ruwansa da littattafan hadisi ba, ya karantar da Alƙur'ani, baka gaya masa haka ba, kuma ka san yana yi. Sai kuma mu gashi da muka yadda da Alƙur'ani da hadisi, amma tunda muna karanta littattafan shehunanku, mu zaka kalla ka ce babu ruwanmu da wa'annan littattafai na shehunanku, mu karantar da musulunci. Kaga tun daga nan zaka gane wa'annan mutanen wallahi su matallahi batattu ne, sun kauce wa hanya, sun kauce wa hanya in kana da hankalin ganewa. Malam Aminu Imam, barka da zuwa. Yayana kenan kuma malami na kenan. Barista Aminu Imam Salihu Ediya Raba, sannu da zuwa, ina ma fatan alkhairi. Allah ya mika min gaisuwa wajen ƴan uwa, iris nake nima na duro in Allah ya yarda. A gaishe min da ƴan uwa. To kaga haka in kana bibiyar waɗannan mutanen zaka gane cewa waɗannan mutanen fa ba fa addini ne fa a gaban su ba, wallahi shehunan nan ne a gaban su. Shehunan ne ka iya rusa addini, za su iya yin mu'amala da kai, amma ka rusa shehunan nan za su yi ma sharri, su yi ma kage, su ci mutuncinka, su zage ka, su aibata ka, duk su yi ma abin da za su yi ma. Amma in za ka rusa musulunci, matukar baka taba wayannan shehunan, kai nasu ne, za su haɗa kai da kai, za su rungume ka, za su gayyace ka, za ku haɗa a wajen bid'o'i nasu. Dan yanzu inda kaddara masussuka zai dawo yanda yake da, ya ringa karanta Jawahirul Ma'ani, wallahi bai isa je gidan Shehu Dahir Bauchi ba, wallahi. Kaga dai yanzu ai hadisan Annabi Muhammad yake shiga yake batawa, Bukhari da Muslim da sauransu, amma kaga ai ya je gidan Shehu Dahir Bauchi. To wallahi da Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yake yi wa irin abin da yake wa Bukhari da Muslim da sauran littattafai, wallahi ba su karɓe shi gidan Dahir Bauchi ba, wallahi ba su girmama shi ba. To kaga anan sun fifita shehunan akan Annabi, sun fifita lamarin shehunan akan lamarin Annabi. In kana da hankali ka gane. Kisa wannan dalilin ne yasa suka yi malam Lawan sharri. Sannan kuma ka san cewa muna jin kishin sun rubuta wa gwamnati cewa a hana mu karanta littattafan su. Muna jin kishin din wannan maganar. Haka suke ta kai kawo a junansu. Sun yi mitin a can, sun yi mitin a can. Yaya za a yi a sa doka na wai hana karanta wannan littattafan? Gwara su koya wa al'umma kafirci a ɓoye kenan, gwara su ɓatar da al'umma a ɓoye, amma dai kar su bayyana. Shi yasa zaka ga sai suka turo Ibrahim Khalil, gashi abin da yake cewa idan kai ba sufi ba kai kaza, wai a da wata wai ka'ida. Ai wannan ka'idar jahiliya ce, yanzu an waye, yanzu an yi karatu na zamani, kowa ya san abin da yake da yanci da abin da ba shi da yanci. Kowa ya san abin da yake da
yuyuwai yayi da abin da ba shi da yuyuwai yayi. Ai an waye yanzu. Nan wata ka'ida ce ta ana karanta waye da tattafai yanzu. Ai babu ita. Saboda yanzu ana da lauyoyi ahli sunna, kuma sunna ta yi ƙarfi. Duk wani abu da zaka shigar za mu iya shigarwa. Kuma tunda an riga an ce constitution shine zai yi tsari, to akwai masana constitution din da ba a isa a kawo mana wani tsari da ya saba masa ba. Shi yasa nace abu ɗaya za ku, tunda dai littattafan naku ne, to ku gaya wa gwamnati ta daina shigo mana da waɗannan littattafan kafircin Najeriya. Kawai ku gaya mana, ku gaya gwamnati waɗannan littattafan da suke koyawa al'umma kafirci, aqida komai Allah da zagin Allah da cin mutuncin manzon Allah, a daina shigo mana da su ƙasa. Ku gaya gwamnati. Amma matukar an ba da damar shigo da su, to an ba da damar karanta su. Matukar an ba da damar sai da su, to an ba da damar karanta su. Dan ba yanda za a yi ni da kuɗi na, ba kai ka ban ba, kawai in tashi in je kasuwa, kawai in je na sa kuɗi na sai wai littattafai, wani ƙato wai zai ce wai kan na karanta. Allah, wannan ai zamanin jahiliya ne. Gashi Ibrahim Khalil sun yi turo shi yana magana. Ba su ba, to kada ya karanta littattafan su ba ci din da ba da tarika ba. Ba su ba, to kada ya karanta littattafan su ba ci din da kawai da duk wanda yake shi masu bi ba ne ba da tarika ba, to kada ya ce zai ɗauki littafin yan tarika ya ce zai karatu ya bayani, domin kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin nasu, da tunani irin nasu, da gaya irin nasu. Ka'idodin kamar kai a matsayin karkar jarida, kamar ka'idodi da ke to ethic na ɗan jarida, waɗannan ka'idodin ba su ne irin ka'idodin ɗan likita ba, ko wata ka'idodin sa yau ba. Da haka to waɗannan a koma kan wancan bayan da asali cewa duk wanda yake ɗan ɗarika, to zai bayanin abin da ya shafi ɗarika sa mai zurfi, to yi a da'ira ba a radiyo ba a cikin taro ba, ya shi da jama'arsa. Wanda kuma da yake ba ɗan ɗarika ba, to shi kuma kada da gini zamin yan ɗarika ya ce zai yi bayani ko ya fasara, ko ya ce zai yi bayanin abin da ke ciki da kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin nasu, da gobe irin nasu. Kaga wannan shi yasa shi Ibrahim na yi zuwa tafi bai haifar da fitina da abin da ya shafi bidiyo. Domin ɗan uwansa wansa Malam Muhammad cewa da shi gani ka kiyaye maganar aji saboda malamai. Ya da shi Ibrahim Kaura an yi gama yaronsa a Najeriya da gane da rikobin ruwa yana magana da kan yankuta da ziki. Hatta za a ɗan koma. Da ba ɗan ɗarika ba, ba su bi ba, to kada ya karanta littattafan su bayan ce ne da ya kansu. Kama yadda duk wanda yake shi ba su bi ba ne ba ɗan ɗarika ba, to kada ya ce zai ɗauki littafin yan ɗarika ya ce zai karatu ya yi bayani, domin kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin nasu, da tunani irin nasu, da gaya irin nasu. Ka'idodin kamar kai a matsayin karɓar jarida, kamar ka'idodi da ke to ethic na ɗan jarida, wanda ka'idodin ba su ne irin ka'idodin ɗan likita ba, ko wata ka'idodin sa yau ba. Da haka to waɗannan a koma kan wancan bayan da asali. To, daidai nan kaga akwai tafka cikin wannan magana ta Malam Ibrahim Khalil. Tafka ta farko ne shine, wai duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba kare ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa ya ce zai karanta ya yi bayani. Sai wani ƙiyasi, kai, ni dai ban san yadda ƙiyasin Malam Ibrahim Khalil a yake ba, yana saba nan ba, wallahi ƙiyasinsa yana saba nan ba. Zai yi ƙiyasi sai ya ce, wai kamar kai ɗan jarida ne, ai akwai ƙa'idodinku na kaza da kaza da kaza. To ai wannan ƙiyasin shine alƙiyasu ma'al fariq. Alƙiyasu ma'al fariq. Ai wannan ilimi da kake magana akai na jarida da na science da na kaza ai duk karanta su ake yi. Karanta su ake yi. To su kuma sufaye ka manta sun ce ta hanyar zauki. Ta hanyar zauki suke riskar wannan abin ba ta hanyar karatu ba.
ta hanyar zauki ne suka ce suke riskar wannan abu. To ya za ka kiyasin abin da ta hanyar zauki ake samun sa da kuma wanda ta hanyar karatu ake samun sa? Ya za a kiyasi yayi? Shi yasa duk sanda Malam Ibrahim Khalil yayi kiyasi wallahi sai na ga ya tashi wa aiki. Haka lokacin da aka samu sabani tsakanin Prof na Abuja, limamin Abuja, da Prof Sani Rijiyar Lemo, da yazo kiyasin shi ma sai irin wannan kiyasi, ni na rasa yanda ko a'a shi ba shi da hazzi ne a wajen kiyasi sai dai sauran wasu abubuwa ko kuwa na rasa. Sai yace wai ai akan samu sabani ma tsakanin likitoci da nurse da kaza akan samu sabani, da haka ai ba abun mamaki bane in an samu sabani tsakanin waɗannan malaman guda biyu. To kaga wannan shi ma alqiyas ma alfariq ne. Wannan da kake kiyasi da shi da wancan, wannan takhassusun sa ilmul hadisi, wannan takhassusun sa ilmul kalam, falsafa da lugha ya karanta, shine takhassusun sa. Wannan kuma da nurse da ka kawo a wancan, da dakta da ka kawo a wancan, duk abu ɗaya suka karanta. Kaga in sun yi saɓani ne cikin abin da kowa ya karanta. Amma kuwa da Prof Sani Rijiyar Lemo da kuma shi limamin Abuja ba abin da suka karanta ɗaya bane. To ya za a kai kiyasin wannan da wannan? Shi yasa nace duk sanda yayi kiyasi sai kaga bai hau ba. Sheikh Ibrahim Khalil, to yanzu ka ji kiyasin da yayi kiyasin ilimin sufanci da cewa ai kai ma dan jarida kuna da kaza, su da suka ce ta hanyar zauki ake samun wannan abu, ta hanyar zauki suka ce ta shine ake samu. Da haka duk wata ka'ida su da zaka karanta in ba ka da zaukin nan suka ce aikin banza ce, ka karanta banza. Biyantawa ka biyanta Allah, ka dai karanta Allah, ka wai karanta Allah, ka karanta Allah, ba wai ka san Allah ba, karanta Allah kai. Duk wata ka'ida da zaka karanta, to ya za a yi kiyasin wannan da wancan? Shi yasa nace duk lokacin da Sheikh Ibrahim Khalil ya kiyasi wallahi sai na ga bai hau ba. Kaga wannan ma bai hau ba. In kuma wani yana musu ko ɗalibinsa kowa ya hauro, aini ɗalibin usulul fiqh ne, sai mu dan tattauna a tsakaninmu. To kaga wannan ita ce manufar. Shi yasa sun turo Ibrahim Khalil ya zo ya ce ai a daina karanta wa'annan littattafai, sun turo shi. Yasa aikin banza wallahi sai mun karanta. Sun ce bayanin abin da shi abin da yi kasu mai zuri, to yi a da'ira ba a radio ba a cikin taro ba, yi shi da jama'arsa. Wanda kuma da yake ba dan dariƙa ba. To kaga yace kuma wai duk dan dariƙar da zai yi magana akan dariƙarsa irin magana mai zurfi, to yayi a cikin mutanensa a da'ira. Yace ba a rediyo ba, an gane, ba a speaker ba, wato yayi kafircin a ɓoye kenan. An yadda yayi amma ba a yadda ya bayyana ba. Wanda sun faɗi cewa idan an ji ana ce musu kafirai, gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani suka yi wa Imam al-Junayd ƙarya, suka ce wa kana al-Junayd la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baytihi ba'da an yughlika abwab darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warkihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum biz-zandaqati wal kufri. Sai sun kulla kofa suke yi, an ɗauki ɗin an sa a ƙarƙashin cinya. Wai saboda me? Saboda kada wai wani ma ya kwankwasa wani muridi ya je ya tashi ya bude a zo a ji ana zagin Allah, a ce musu kafirai, a ce musu zindiƙai. To kaga wannan ka'ida ce ta san zuciya. To amma mu ɗauka a haka, daman haka ne ai suka ce kada a bayyana. Haka Shehu Ibrahim ma ya faɗi cikin wannan littafin Jawahirur Rasail, haka ya zo cikin Jawahirul Ma'ani. Shi Shehu Ibrahim ke cewa wa iyyakum wa ifsha as-sirri li ghairi ahlihi fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'ati an-nabiy al-mukhtari la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasiru 'inda khiyar an-nas maktumun. Yace ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma abotansa ba. Yace wajibi shine ɓoye sirri
da bayyana shari'ar Annabi Muhammad. Ka bayyana shari'ar Annabi Muhammad ka ɓoye sirri, shine maganar Malam Ibrahim Khalil. To mu koma, ai akwai ka'ida in ma an ɗauka a haka, to me yasa Malam Ibrahim Khalil bai ji tsoron Allah ya faɗe ta ba anan? Shine ai in ba a karanta a gaban mahjubai ba, shine daidai, haka ka'idar tasu ma take, na in za su yi kafircin su yi a ɓoye, haka ka'idar tasu take. To amma ai Malam Ibrahim Khalil ai ya san cewa hatta su mutum yayi a bayyana suna da ka'ida da suke yi ta ukuba, me yasa to bai ce a sa wannan dokar ba? Kaga wannan sai ka fahimci cewa akwai son zuciya a cikin abubuwa. An ji in za su yi abin su na ɗariƙa su yi isu to wanda kuma ya ji yadda mu ya bayyana mana me hukuncinsa ba a faɗi ba, ba a faɗi hukuncinsa ba. Wani ka'ida za a sa, to yanda aka ce shi wannan yayi a ɓoye, to in ya zo yayi a fili fa, shi meye hukuncinsa? Kaga ai bai bayani ba. Shi yasa sai suka turo shi. To wannan ajandar ce take gaban ƴan ɗariƙu yanzu, an gane, wannan ajandar ce take gaban ƴan ɗariƙu yanzu. Yaya za a yi su sa gwamnati ta hana karanta littattafan sufaye? Wato ɗan ɗariƙa ko ɗan ɗariƙa yanda yake bagidaje a cikin musulunci, to haka yake bagidaje a cikin rayuwa. Yanzu dan Allah banda gidadanci, wa ya isa ya hana karanta wani littafi da ake yi odarsa ake shigo da shi ƙasa, ya ce a daina karanta? Dan Allah. Kowa ba ƙa'idar constitution ai yake bi ba, to ina wace ƙa'ida ce ta constitution ta ce a daina? Ko a'a za a iya cewa kada a karanta wani littafi kuma ana yi odarsa, ana bugo shi a shigo da shi ƙasa, kuma a ce a daina karanta shi? Ya kamata ku ringa aiki da hankali. Wato yanda suke gidadawa a cikin addini, aka suke gidadawa a cikin lamarin duniya ma. To ni ban san yaya za a yi haka ba. Allah ya sa mu dace. Kaddara ma ku ce ma a daina karantawa, wallahi sai mun karanta su ta inda ba za mu kamu ba. Kaddara ku ci riba, a sami irin 'yan son zuciya su goya muku baya, wallahi za mu karanta shi ta yanda ba za mu kamu ba, ko da an ce in aka karanta za a kama mutum. Mu ɗalibai ne na usulul fiqh, wallahi za mu karanta shi ta hanyar kuma da ba za mu kamu ba. Dole sai mun gaya wa al'umma ɓata kuke kai, dole mu gaya wa al'umma aƙidunku aƙidu ne na kafirci, duk kuma wanda ya bi ku akai zai zama kafiri. Dole ne mu gaya wa al'umma wannan. Wannan shine wajibin mu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Shi yasa dai daga saurara ta da kuka yi tun daga farko, tun daga zaman shura, zaka ji Malam Uwaisu yana faɗi cewa Malam Lawan in zai karanta littattafan Ibn Taymiyyah ya sa ya ringa karantawa, wannan ba laifi bane. Sai ce amma ya ringa tsokane. Sai ya ƙi sa kalmar littattafan ƴan ɗariƙa ko littattafan Shehu Tijjani dan ya zamanto opposite da wanda ya faɗi, saboda ya faɗi wannan, ya faɗi hukuncinsa ba laifi bane karanta littattafan Ibn Taymiyyah. To kamata yayi ya ce to karanta littattafan Shehu Tijjani da na Shehu Ibrahim shine laifi, da yake malami ne. Sai ya canja wannan, sai ya ce amma a daina tsokane. To tsokane shi ne karanta Jawahirul Ma'ani. Wannan shine kaga dalilin ya fito a zaman tattaunawar. Gashi kuma a clip din dan gidan Shehu Dai Rubuci Alhaji Ibrahim, kai da kazo kana fada kana magana akan an taba Annabi Muhammad yanda kake fadi, to me ya kai ka kawo zancen a daina karanta wai littattafan ku? Ai yanzu lamarin manzon Allah ya kamata ko ya zama wajibi ya rufe ma ido, kakka hango wani abu da ake yi ma sabanin wannan a lokacin da kake tattaunawa, amma saboda ba wannan ne a zuciyarka ba, ka dai bige da shi ne,
abin da ke zuciyarka shine karanta littattafan shi ke damunka. Kuma ƴan uwa ma ba ku sani ba, in gaya muku yau dai ta ƙare dai yau dai ta ƙare in gaya muku, yau dai ta ƙare in gaya muku. Kun san cewa wannan mutumin shi ya kai ƙaranmu gurin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Gombe. Yau dai in gaya muku a yi ta ƙare, cewa su mana magana da mu da ƴan uwa da muke karanta wa'annan littattafan nasu, su mana magana su hana mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suka ce masa, suka ce to ai ba zagi suke ba, inda wa'annan yaran zagi suke yi wallahi ba sai ka ce ma mu hana su ba, mu za mu hana su. Suka ce ai in muka hana su ai mun rushe izalar kenan, saboda wannan abin da suke shine izalar. Wallahi abin da suka ce masa kenan, shi ya kai karan mu wajen su. Kuma yanzu abin da yasa kaga ya hada kai da masussuka shine, ka san akwai clip ɗinsa wanda ya fito yana cewa ai in sun haɗu da shi an je wajen wancan taro ai sai su ce ai duk abin da suke faɗi wasan kwaikwayo ne, sai ai ya ce musu ai kun faɗi abu kaza, ai kun ce kaza kun ce kaza, wai sai su ce wai ai wasan kwaikwayo suke yi. Malaman na sunna da yace yana haɗuwa da su, to wannan abin ya musu ciwo. Shine da aka yi wani taro sai aka ki a gayyace shi, sai aka gayyaci wani ɗan uwansa, to wannan abin ne yake damunsa. Shine shi kuma sai je ya gayyato ɗan ƙalaƙato. Shine sai je ya gayyato ɗan ƙalaƙato. To ai kai ka janyo wa kanka. Ta yaya zan sa ka a cikin abuna, sannan kuma ka yi amfani da wannan damar dan ana ganin mu da kai, sannan ka ce ai in mun haɗu kai mun ƙarya kai mun sharri, wai ka ce ina cewa wasan kwaikwayo nake, aƙidar tawa nake wasan kwaikwayo da ita, karatun da nake shine ai na mai da shi wasan kwaikwayo. To wannan abin ya dame su kuma sun yi maganin abin, sai suka isa gayyace shi. Shi kuma a maimakon ya yi haƙuri ya jure, sai kuma ya bi wata hanya, sai ya je ya gayyato ɗan ƙalaƙato. Shi yanzu tunda an hana shi wannan, to tsaya ya je wancan, to kaje kai ta yi, kaje kai ta yi, in kaga dama ka koma ɗan ƙalaƙatan ma. Kaga nan ƙiri-ƙiri ya nuna lamarin manzon Allah ba shi ya dame shi ba fa, tunda ɗan ƙalaƙato annabi Muhammad yake wa, hadisan annabi Muhammad yake wa. Amma waɗannan da yake suka littattafan Shehu Tijjani suke wa, littattafan Shehu Tijjani suke wa. Kaga ai ya yadda ya haɗa kai da wanda yake yi wa hadisan annabi Muhammadu. Ya yadda ya haɗa kai, amma ba zai haɗa kai da wanda yake wa littattafan shehunai ba. Kaga nan shehunai sun fi annabi kenan. In ka gane shine karatun a aikace kenan. Allah ya sa mu dace. Zan ɗan sa layin waya. Sai dai ƴan uwa akwai wani matsala da muke da shi dan Allah yanzu kafin in wannan. Wato akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi wanda ba shi da lafiya, yayi hatsari. Yayi hatsari, ɗan uwa ne da muke da awa tare da shi, ba shi da lafiya yayi hatsari. To dai akwai yiwuwar za a iya masa aiki, gashi yanzu abubuwan da aka rubuta na total ɗin aiki da Allah ahlus sunna. Dan bid'a in ka taimaka fa ni'ima, amma dai ahlus sunna, ahlus sunna ga ɗan uwanku ahlus sunna. Ga ɗan uwanku ahlus sunna, muna da buƙatar kuɗi a yanzu dan Allah a sami yanda za a yi mu haɗa wannan kuɗi. Gashi yanzu abubuwan da za a yi na aikin, gashi za mu sa account number, gashi in kaga total gashi yanzu akwai hoton mara lafiyar, ba dan wannan ba da na sa, amma dai gashi abubuwan da nan yanzu muke da buƙata kenan, abubuwan da muke da buƙata kenan ƴan uwa. Abubuwan da muke da buƙata ƴan uwa, abubuwan da muke da buƙata. Kun ga yanzu haka 600,000 yanzu muke da buƙata. Akwai yiwuwar za a yi masa aiki, da haka dan Allah ƴan uwa yanda muka saba mu taimaka wa ɗan uwanmu. Da haka zan yi ƙoƙari yanzu zan sa account number yanzu.
da Allah dukkanin wanda Allah ya horewa ya taimaka wa dan uwanmu ba shi da waɗansu ƴan uwa sama da mu, wannan shine ukhuwa din. Idan ana tare da mutum ya samu larura to a yi ƙoƙari iyaka yanda za a iya taimaka masa a taimaka masa. Ba daban wannan ba da na sa ba daban wannan ba da na sa hotonsa kun gani, amma zan iya sa wani hoto wanda ba za a gan shi ba. Zan iya sa wani hoto wanda fuskarsa ba za ta fito ba, za ku gan shi insha Allah. Da haka ƴan uwa da Allah, duk wanda Allah ya hore wa gashi nan ga account number nan, ga account number nan ina rubutawa, ga account number nan ina rubutawa ƴan uwa. Da haka wannan dan uwanmu ne, mu taimake shi da Allah, mu ma Allah zai taimake mu. Ga account number nan na rubuta, ga account number nan. Zan iya sa muku hoton irin abubuwan da aka yi masa, amma ba zan sa fuskarsa ba. Wannan shine dai total abin da muke da bukata, 600,000 shine muke da bukata. 600,000 shine muke da bukata. Da Allah ƴan uwa, a yanzu a samu waɗanda ko wani wanda zai ɗauɗawaini ya yi wa wannan bawan Allah aiki. Ku yi haƙuri, zan iya sa wannan ɗinsa saboda ba za a gane fuskarsa ba, ba za a gane ba. Kun gan shi? Ba lallai a gane shi ba. Dan dai ba za a iya ganewa ba, shi yasa gashi dai abin da muke da bukata kenan ƴan uwa. Akwai wani ina jin wanda zan sa ba lallai ne a gane shi ba, saboda kada mu sa fuskarsa. Kada mu sa fuskarsa. Gashi na abin da muke nema 600,000 kuɗin aiki, naira 600,000 kuɗin aiki ƴan uwa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Daka ƴan uwa ku taimaka. Wannan dan uwa yana daga cikin ƴan uwa da suke social media muke ta abubuwa tare da shi. Bai kamata Allah ya jarrabe shi kuma mu zuba masa ido ba. Daka ga account number nan kuma zan faɗi 0032184451 Unity Bank. 0032184451 Unity Bank. Gashi nan Rabi'u Sani. Rabi'u Sani, da Allah ƴan uwa ku yi kokari a taimaka wannan bawan Allah. Ina zuwa, ina da dan wani hotunan sa. Wannan iyaka kudin aiki kenan. Wannan iyaka kudin aiki kenan. Wannan kudin aiki kenan ƴan uwa. Wannan iyaka kudin aiki kenan wannan. Iyaka kudin aiki kenan wannan. Na san kuma kila akwai yuyuwa na abubuwa na jinya. Kun gan shi anan. Shi yasa dan Allah ƴan uwa mu taimaka. Kun gan shi anan. Tunda dai ba a hango fuskar sa. Kun gan shi anan. Kun gan shi anan. Akwai wani dai ba zan nuna ba. Nan ma gashi. Kun ga nan a kafadarsa ne nan. Amma wannan an masa ɗorin gida. Amma dai akwai wanda za a yi masa shine wannan. Da haka ƴan uwa da Allah ƴan uwa kan mi kasa a gwiwa. Dan uwanmu ne, kada mu zuba masa ido. Amfanin zaman taron kenan, kada mu zuba masa ido. Kada mu zuba masa ido ƴan uwa. Mu gode wa Allah kuma mu roki Allah, mu Allah ya kare mu da lafiya. Shi kuma Allah ya bashi ikon cin jarabawa. Ga number waya nan, ga account number nan da Allah mun sa. Ga account number nan an sa. Da Allah duk wanda Allah ya horewa, kakkare na abin da zaka bayar. Kakkare na abin da zaka bayar, ko ba yawa yi kokari ka bayar, kakkare na. Na'am, ga wani dan uwa yayi kira. Za mu fara daukan waya. Ga wani dan uwa yayi kira. Allah ya sa mu dace. Za mu fara daukan waya. Amma wannan dan uwa kana kai ta kira na. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Akramakallahu, gaskiya idan ana shiri ka ringa tsayawa ka kula shin an bada damar kira ko ba a bada dama ba, gaskiya saboda kana kira kuma kana kakkatse mana gaskiya.
Okay, ina kaman kana wai an bude layi ne ai tunda muna biye da A gaskiya ba a buɗe layi ba. Ai idan an buɗe zaka ga nayi magana. Okay. Yawa dan uwa muna jin ka. A yanzu kuma an buɗe din, ai an buɗe din shi yasa ai ne kiran ka. Bai gane ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am dan uwa da muke magana. Sunana Sadiq Bala Mukutar daga Kano Unguwar Halkawa karamar hukumar Dala. To Malam Sadiq barka da zuwa muna jin ka ya wajen. Wallahi alhamdulillah da farko ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadigan mu akan gaskiya ya kuma ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya mana haka Malam Sadiq. Ko kuma da kuke wannan abu babu dare babu rana Allah ya sanya a mizanin ayyuka na kwarai ya bai jagora. Da farko maganganun da zan yi akan waɗannan tsofaffi tunda ba magana ce suka yi ta ilimi ba wanda da shi kwakwalwa iya malaman mu filin su tattauna akan batun tunda ba magana ce ta ilimi ba to amma tunda suka yi magana wadda ba ta ilimi ba mu ma muna da dan abin da zamu dan yi tsokaci akai dama turan nan tunda na ga ainihin wannan muƙabalar zan fara da maganar Malam Uwaisu da ya fara magana akan cewar ya faro magana su na'am kai ga wani yayi kira direct. Assalamu alaikum dan uwa ba a kira direct za in kulla layin tu. Ba a kira direct dan uwa za in kulla layin. Na kulla layin. Wani ne ya kira direct kaga ya sake kira. Duk wanda zai yi kira ya kira ta WhatsApp. Akwai wanda ya kira direct. Yan uwa da Allah ga account number nan na dan uwa da bashi da lafiya da Allah duk wanda yake da ikon taimaka da Allah ya taimaka ga account number nan an sa kuma na faɗe shi 0032184451 0032184451 Unity Bank Rabi'u Sani da Allah duk wanda Allah ya horewa yake da niyya muna neman 600 muke nema wannan kudin aiki kenan 600 muke nema. Assalamu alaikum na'am. Dan yakuri akwai wanda ya kira to kuma network ɗinka ba shi da kyau da haka dai ka sake kira dan uwa da Allah gashi nan ga account number nan mun sa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam da muke magana. Assalamu alaikum. To. Za mu dau wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu muna jin ka na'am. Yawwa kaga magana da ya dama magana ce ga manufar su to su ne sai suka fake da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke so su bata mai da'awa su goga ma kashin kaji a ciki to tun farko kaga ai sai su fito su bayyana wa duniya cewa mu littattafan mu ne na cikin addinin mu ba masu a rinka karantawa abin mana littattafan mu namu ne mu kadai ba sai an zo an karanta ba yawwa sai magana ta biyu akan shi ma wancan so dan gidan Dairo Usman Bauchi da yake maganar cewa idan littattafan musulunci ne mutum ya je karanta kaga kenan littattafan su ba su da alaka da musulunci domin duka akidin da suke cikin wannan littattafan ba akidu bane na musulunci sannan kuma yana maganar cewar ga kafirai nan wanda ba a cikin musulunci suke ba cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da yayi kafirai ya kira zuwa musulunci to ai illar da take cikin tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya rayu da munafikai wanda suka cutar da da'awarsa Allah dai bai ba su nasara ba da dama a cikin abubuwan da suka aikata to kaga wannan abin shi yake nuna cewar ko kuna lalata mana addini kuna bata mana addini to ta yaya ba mu iya magance matsalar da take cikin addinin mu ba na cikin kura dangantu
kuka jingina kanku da addinin musulunci ba mu iya magance matsalar ku ba, to ta yaya za mu yi wanda baya cikin addinin ya yi sha'awar ya shigo cikin addinin bayan ya ga yanayin yadda addinin yake, wancan ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can, kuma ga akidin da suke cikin littattafan ku kaga ba su da alaka da musulunci. Wato kuma ka san wani abun ma da ya faɗi kana ji shi bai iya falsafar ba. Wai in dai da awa mutum zai irin ta manzon Allah, daman a zamanin manzon Allah akwai yan bid'a ne. Ai a zamanin manzon Allah ai babu yan bid'a. Ballantana ka ce ai wai mutum wai idan da awa zai waye irin ta manzon Allah ya kira kafirai. Ai a zamanin manzon Allah ba wanda ya sai magana cikin addini in ba manzon Allah ba. Babu amma zamanin manzon Allah ai ba yan bid'a. Ballantana manzo Allah sallama ya ta bayani akan yan bid'a, amma dai akwai munafikai su ma kuma manzo Allah sallama yayi abubuwa akan su, ya yaƙe su. An gane ya yaƙe su. Yau wata hanyar yin bayanin shi da wannan duk manzo Allah sallama yayi. Kuma ai abu da Allah yake ayi. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil munafiqi wannan jahidul kuffar wal munafiqina waghlizu alaihim ayat da take so inda yake kenan. Kaga to ai da man dole ai sai an yaki nan wayanda suke dole sai to kaga malaman sunna dole sai sun yaki bid'ar da take cikin waɗannan mutanen da suka shigo da shi cikin addini. To ta yaya a kyale ku ci gaba da bayyana wannan aqidin naku na kafirci kuna jingina kanku da musulunci? Kaga ba zai yi a rabu da ku a kyale ku ci gaba ba. Dole ta yaya to har daukan wannan akidin naku gara kafiri sharrin da yake cikin da yake tattare dan bid'a, gara kafiri wanda dama shi ba a cikin musulunci yake ba haɗa kansa da musulunci ba dama balantana ma ya baka wahala. Shi kuma wannan ya jingina kansa da musulunci kuma yana amfani da sunan musulunci, amma me yana cutar da musuluncin da al'ummar musulmai da suke yin musulunci na gaskiya, wanda suke bin musulunci da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Na'am, sannan sai maganar ainihin wannan dattijan malami na Malam Ibrahim Khalil, dama ai da shi da kaman dan uwansa ne wancan Malam Nura Khalid, wanda duk tafiyar su ɗaya wajen ainihin lalata addini, wanda duk abin da ahlus sunna ya zo da shi yake yaki a kansa zaka ga suna fare mai baya, ba sa yadda da wannan abin da yake zuwa da shi saboda me wasu manufofi nasu na rayuwa da suke so su cimma. Allah ya shirye siyasa ne, na'am, ko na siyasa ne ko kuma wani abu, muna fatan Allah ya shirye su. Inda mutumin da zai so ya goyi bayan dan wasan Hausa ya ce yana kan daidai, ya ce kaza kan daidai ne, ya ce kaza kan daidai ne, halal ne, to ta yaya dan ya fito yayi wannan magana za ta zama abun mamaki? Ni a wajena ba ta zama abun mamaki. Allah ya shiryar da su idan za su shiryu, kuma Allah ya tabbatar da digadigan mu akan gaskiya. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Ga wa'en sunan suna ta kira, afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Sani Alkanawi. Na'am, barka da dan uwa, da muke magana. Ina ma fata alkhairi. Kana magana da Dahiru Muhammad Inuwa. Malam Dahiru Muhammad Inuwa, muna jin ka. Masha Allah, ranar kana program kaman kwana biyu ko ɗaya akan dokta, da na ɗan sauka layi ka sauke ni, ya min daɗi gaskiya da Allah. Okay, dan yaƙuri, ai saboda kana ji. Na. Idan ka bibiya kuma zaka ga ai wani ya zo sai nan yake ma ya biyo ai wani kula. Tabbas na ji gurin, nima uzurin da aka samu ban rike sunan shi wannan farfesan ba ne. To kafin in yi landin akan magana na sai na ɗauka baka ji na, to da yake Allah ya san niyya na da shi yasa ban damu ba wallahi. To Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, kan abun da yanzu kake bayani malam. Na'am. Aini ina kallo musamman shi dan gidan Shehu, ina ga ya danganta abun da kaman bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi hadda at-Taura ne ko Injila. Lokacin da Yahudawa aka zo shari'a gurinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su kan cewa yaya a littafin su hukuncin wanda ya yi zina, da suka zo suna karanta gurin ya rufe da hannunsa, da suka yi ƙaryan cewa ai
ba jifa ne ko ya kawai sai dai a shafa mutum fenti a zagaya da shi a gari, in dai ban manta kisan ba. Ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma gashi Qur'ani ya gaya mana labarin shi a Taura da Injila. To akan abin da Malam Lawan yake yi, Malam Alkanawi, ban taba ganin rashin adalci irin na dan bidiya ba. Yau zaka samu Kirista, Reverend Father ne ya musulunta, ya ɗauko Bible yana wa'azi saboda waɗanda ba su fahimci addinin musulunci ba su gane. To ya za a yi a samu mutum ya yi ɗarika, babban malami, ga musamman muna da irin su Dr. Ahmad BUK, kai malumanmu manya da yawa ma wanda suka yi ɗarika nawa. To ya za a yi in sun ɗauko littattafan ɗarika suna nuna sharrin da yake ciki, sai a ce kuma su ba su iya ba. Ai wannan ba adalci. To kaga yanzu ma idan za a ce a daina karantawa, ai ta Bible za a fara. A ce to kada wani musulmi ya fara karanta Bible. Yawa, to ya za a yi kuna danganta kanku da addinin musulunci, ba za a ɗauko littafin a nuna wa mutane ai ba musulunci ba ne ga musulunci, kuma sai ku ɗauko na addinin musulunci ku karanta mutane illolinsa, sai ku ce gashi na musuluncin kuna, sai a tantance, amma a ja shiru ai ba adalci. To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka. Amin ya rabbi, mala tashi lafiya. Amin mala Allah. Amin, mun gode. ‘Yan uwa ku yi haƙuri, a yanzu haka akwai waɗanda suka sa kuɗi. Akwai waɗanda suka sa kuɗi a yanzu haka. Akwai Sa'adu Lawan. Sa'adu Lawan a yanzu ya sa naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Sa'adu Lawan ya sa naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani kuma Mudassiru Bello ya sa 2,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Mudassir Bello ya sa naira 2,000. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Haka kuma ga wani ma to wannan dai ban gane kowaye ba. Something haka jega gashi shi ma ya sa naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Misbahu Usman Sulaiman ya sa naira 2,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Shine dai ƴan uwa. To iyaka nan waɗanda suka sa kenan. Ƴan uwa naira 600,000 muke nema. 600,000 muke nema ƴan uwa. Assalamu alaikum. Na'am. Ya Malam Rabiu. Wa alaikum salam. Na'am Sheikh. Ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah Sheikh, ya kokari kuma. Wallahi alhamdulillah. Ya iyali ya jiki. Alhamdulillah da sauki. To Allah. Shi kuma wannan dan uwa namu malami namu da wannan abu ya faru da shi, Allah ya bashi lafiya. Kuma Allah ya sa yan uwa su taimaka dai insha Allah. Insha Allah. Wato malam mutanen nan wallahi ina gani kaman suna yin abun, to sorry to say dai a yi hakuri abin da zan faɗa, amma ina ganin kaman shekarunsu malam, waɗannan mutanen ya kamata su tabbatar da cewa ko mutane ba su da ilimi, ba su da karatu, to ya kamata a ce sun san cewa mutane suna da hankali. Gaskiya ne. Wato inda sai za a ce hankali, abubuwan da ake yi da dole ba fa shi yanzu za a ci gaba da yi ba. Yanzu duniya ta zama kusa. Gaskiya ne. Abin da suke yi da suke ɓaɓɓoyewa, to yanzu duk abin da suka yi ana saka shi duk duniya ta gani. Kuma abu ne wato wanda muna jin malaman su suna wayansu daga ciki suna fitowa suna raddi wa su masussuka, duk da na san da biyu wani raddin, saboda ita kanta ɗarikar tijjaniyar ai ba da alkur'ani suke karyata ba, suna karyata ne akan wani hadisi kwaya ɗaya da suka makalewa, su suka yi mishi wannan fahimtar su kadai. Sannan gurin ita tijjaniyar ta samu,
yanzu da suka ɗauko masussuka suka jingina a jikinsu wai ya zo ya taya su aiki ko kuma shi masussuka ya je ya same su akan su zo su yaƙi ahlus sunna dan na gan shahara gurin sa ɗan kadiriyawa. Yanzu idan wannan hadisin da suke cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah kirkiri ya bashi ɗarikar Tijjaniya, to masussuka bai yadda ma da duka wani hadisi ba, kwata-kwata bai yadda da wani hadisi ba. To ta ina haɗuwar ta yiwu? Ta ina za a haɗu da wanda ya da hadisi da wanda shi kuma wani ya haɗu da hadisin akan kuma hadisin ya kirkiro wata ibada, ya kirkiro wani addini ya ɗora kanshi a kai yake tuciya da shi, sannan kuma ya je ya ɗauko wanda bai yadda da hadisi ba kwata-kwata ya ce yau shi ne dan uwan shi. Wannan wace irin tafiya ce? Tafiya ce wato tana nan tafiya. Na malam. Amma malam Rabiu, ko da yake gaskiya ne mun yi zancen shi dan masussuka, amma kana ji? Na'am. Mun yi zancen ɗan shi masussuka, amma ka san topic ɗin namu mun sa wani bidiyo ne fa na malam Uwaisu wanda yake cewa da malam Lawan. Na'am. Idan na tsokana ba? Na tabbas na gani. Yawwa, na ji. To ai ka gani da ya kamata shi malam Uwaisu tunda mutum ne mai karatu kuma dattijo ne. Ya fahimci ilimi. A wannan zaman bai kamata su rinka ma mutane nuku-nuku ba. Ahlus sunna da su sun riga sun san akan karatun Jawahirul Ma'ani. Shi yasa ake wannan ake kukkullo wannan abubuwan. A lokacin sai ce jama'a abu da ya tara mu anan. Kawai malam ka daina karatu. Kaga shi ina professor nan wanda ya rinka tashi tsaye ne yana magana. Na gani. Ka ce wai bishara me bishira? Mai bishira malam shi ya fito da bakin shi ya ce in duk duniya za su haɗu su kawo kowace irin hujja ba za su taɓa gamsar da su ba. To kaga wato wai ita wannan hujjar ta karatu da ta menene ai sun faɗa a gurin ai ba za ta gamsar da su ba, sai dai kawai shi ma Lawan Trayum ya daina karatun Jawahirul Ma'ani abinda zai gamsar da su kenan. Gaskiya.